laya baka magaranta kashi de yoga na murna ayya amininka mungunta ke no geda shi zayyo allah ya baka kudi gashi de yoga na murna amininka mungunta ke no geda shi zayyo allah ya baka aure gashi de yoga na murna ayya amininka mungunta ke no geda shi zayyo allah ya baka motoci gashi de kana murna ayya amininka gashi de yana gaba da kai rayuwa wannan zamani rayuwa wannan zamani saka dai saka da wanka a sai mungunta ke no geda shi ayya rayuwa wannan zamani rayuwa wannan zamani saka dai saka da wanki a sai mungunta ke no geda shi zayyo allah ya baki makaranta gashi de yau kina murna amini yarki mungunta take dauke da shi gashi yau allah ya baki aya mai makon tata yake murna amma sai ta juya baya tana ta guna guni baiwar waka allah ya baki domin kirai rawa kai yabo amma amini yarki mungunta take dauke da shi kin juma kina roko gashi de allah ya bude hanya ayya amini yarki mungunta take dauke da shi rayuwa wannan zamani rayuwa wannan zamani saka dai saka da wanka a sai mungunta take dauke da shi ayya rayuwa wannan zamani rayuwa wannan zamani saka dai saka da wanki a sai mungunta take dauke da shi wake ba da kudi ne wai shin kam wake ba da yaya ne Yesu ne ke ba da aure Yesu ne ke ba da aure Yesu ne ke ba da yaya Yesu ne ke ba da yaya Yesu ne ke ba da gida Yesu ne ke ba da gida Yesu ne ke ba da magaranta Yesu ne ke ba da magaranta Yesu ne ke bude hanyoyi Yesu ne ke bude hanyoyi domin ku ringa jin irin wakoki masu gina ruhaniya ku bi mu a wannan page Arewa Gospel TV ko YouTube Creative Record TV.